Wai da almami haka rike da baba. To ni ma ina nisan ta haka na a zauna haka. Ina kai wallahi yaushe ɗan shigo gidanka. Mutum da sa haka ta waye wallahi ba ta so a zauna lahiya ba. Shi yawan ƙabu ni zai min. Ni wallahi ban jin daɗin haka. Baba mu wannan ba ta yi mana mun da ya makaranta. Geography, biology. Kai na yalon da na faɗi ba ka tun da sarji ko. Ina na san kai na ai bana baka bukuraɗi. A'a malama ina tun da zuwa wallahi ki tambaye su ma ki Ka ga littafi ma shi ba ka da yanzu amma ka ce ba haka. Malama di ba nan ki gani ba a tunan na to matsala ta to nar ba ma na to. A'a ni dai ban ma da tun da sun ka ba don Allah da ma ni kamata shi. Drawing zame mai fensir da ko kuma wanda bai da ara. Sai malama ni hudu ban da kan yi ba kimin bayani yan gane to Allah. Yan aji kuna gani in kun heɗe sai ka ɗauke shi kamar haka kun gani ko. Malama ba mai adalci ba ha. Don wallahi ni ban gane ba. Na ce kuma kimin bayani ke kala ne. Ni fa wannan ba ta min don a min bayani yan gane gwari. Amma dai wanga ne suka ci To Allah ka tashi ban min kilas ka ja ko. Wai wa cikina. Assalamu alaikum wallahi cikina ka ciwo amma magani. Ku rattaba mana subscribe sannan ku danna ƙararrawa. Haka zalika ku san baɗa mana like, ku saburbuɗo mana sharhi sannan ku yaɗa wannan ɗauka